mangaban kiɗan wake sarauniyar mu mai girma. Wake sarauniyar mu mai girma. Kun ji tamburan mama Amina sannu mai girma. Sarauniyar Amerika na yi jinjina nima. Ga tamburan ki ai dole iyo kiɗan ki mama. Sarauniyar Hausawan Amerika mama. Okay, Sakalope 070 42 99 1250. O Usaini ba na gangar ka inyo jinjina nima. Sarauniyar Hausawa da Amina mamma. Sarkar ta madala ce, ganin ta madala ce, taka a lafiya baitin ki ya gaida ma. Kuje lafiya a shekin ira, lafiya Hajjaji mai duka, kin daura ayyuka, mamaki bani mota in je in manna hotonki. Dan manga sai ta gangar mu je mu gaida mama. Ja Amina bunƙasa ga kiɗan ki mama. Kun ki lafiya dole in zo in gaida mama. Turmin tsakar gida sha duka gaida mama. Ga tamburan ashe nawa ce nake bugawa. Dan man gaba ni ganga karkayo gazawa. Mu je Amerika in yabi sarauniya mama ja Amina mama sannu sannu ma. Mamanmu na yaba na gode. Ga doguwa bare balhaza, min tiket na yankan biza, an gaida ke uwar mata. Sauka lafiya sarauniya mai dubin zuga. Jami na bunƙasa mama wallakin dau zuga. Amma sarki ke miki waka dan manga ke ganga. Lafiya sannan Amina mai halin girma. Ka daga ta sai gayya. Hajji Amina tamu ba ta karya. Sarauniyar Hausawan Amerika kin wuce karya. Kin wuce karya baitin mama. Fadawan sarauniya gaida ku, sarkin waƙai yake gaida ku. Fadawan sarauniya na gaida ku, Saki MKK sanni na gaida ka. 070 42 99 1250. Allah ya samu dace.